Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin Aisha's Kitchen. Shirin Aisha's Kitchen shiri ne da muke kawo muku girke-girke na zamani da na gargajiya. Satin da ya gabata mun kawo muku yadda ake yin masar awara. Yau muna ɗauke da yadda ake haɗin dankali da ƙwai da kuma plantain. Kamar kodayaushe sunana Aisha Muhammad Amin. Yau za mu yi amfani da plantain ne saboda amfaninsa da kuma ƙara lafiya da yake yi a jiki. Kamar yadda muka sani plantain ko kuma in ce agada kamar yadda wasu suke kiran shi, yana ɗauke da sinadarin vitamin A, yana ɗauke da sinadarin vitamin C, sannan kuma yana da vitamin B6, sannan kuma yana da minerals, sannan kuma yana ɗauke da antioxidants wanda yake taimakawa garkuwar jiki, sannan kuma yana ɗauke da sinadarin da yake taimakawa ƙwaƙwalwa ga yara har kuma da manya. Sannan shi plantain yana da saurin narkewa a ciki, sannan yana ɗauke da fat wanda bai da yawa, sannan kuma yana ɗauke da carbohydrate da protein. Kamar yadda muka sani carbohydrate da protein suna taimaka ma jiki wurin ƙara lafiya, sannan kuma suna ƙara ƙarfi a jiki, kuma suna taimaka ma garkuwar jiki ita plantain. Uwar gida idan za ki yi wannan abinci namu, za ki tanadi plantain ɗinki, za ki tanadi ƙwai guda 4, za ki tanadi dankalinki manya guda 5, sannan za ki tanadi attaruhu da albasa, sannan uwar gida za ki tanadi magi, sannan za ki tanadi spices. A nan spices kamar yadda uwar gida ke amfani da shi, za ki iya amfani da masoro, dakakken garin masoro, za ki yi amfani da su curry, za ki amfani da su coriander, duk dai sauran spices da kike amfani da shi. Sannan idan kina cin garlic wato tafarnuwa, ita ma za ki yi amfani da ita saboda tana ƙara lafiya a jiki, kuma sannan tana maganin sanyi. Sannan za ki yi amfani da ɗanyen citta, kamar yadda muka faɗa a baya, ɗanyen citta tana da amfani da yawa wanda muke buƙatar su yau da kullum. Uwar gida za ki tanadi man gyaɗa wanda za mu yi amfani da shi. To da farko uwar gida idan kika ɗauko dankalinki za ki fere shi, sannan sai ki wanke shi, sannan sai ki sa manki a wuta sai ki soya shi. Ba irin suyan nan za ki yi masa ba wanda ruwan jikin shi zai fita gaba ɗaya. A'a, za ki soya dai normal soya, sai ki samu guri sai ki ajiye shi. Sai ki ɗauko plantain ɗinki, sai ki fere ta, ki yanka ta irin normal yadda ake yankawa. Sannan sai ita ma ki barbaɗa mata gishiri, sai ki soya, sai ki ajiye ta a gefe ita ma ta tsane. Uwar gida za ki ɗauko attaruhunki da albasa, sai ki jajjaga shi, shi ma sai ki ajiye a gefe. Idan kina da koren tattasai shi ma za ki iya yankawa sai ki ajiye a gefe. Sannan za ki yanka wata albasar ita ma sai ki ajiye ta a gefe. Idan da albasa mai ganye, ita ma za ki yanka lawashin sai ki ajiye shi a gefe. Uwar gida za ki samu tukunyarki mai tsafta, za ki ɗora a wuta, sai ki kawo mai ki zuba, sai ki soya shi. Sannan sai ki kawo albasar da kika yanka mai ɗan yawa, sai ki zuba, sai ki ɗan barta. In kika ga ta ɗauko soyuwa a cikin wuta, sai ki ɗauko kayan attarunki da kika jajjaga sai ki zuba. Sai ki ɗauko garlic ɗinki, sai ki ɗan kankara shi, sai ki zuba, sai ki ɗauko ɗanyen cittarki, ita ma sai ki kankara ta sai ki zuba. Sannan sai ki kawo maginki sai ki saka, sannan sai ki kawo spices ɗinki su ma sai ki zuba, sai ki juya, sai ki ɗan bar shi ya yi kamar zuwa minti 2 haka. Sannan sai ki ɗauko ƙwanki, sai ki fasa shi, shi ma sai ki kaɗa. Za ki iya ɗan sa mishi curry shi ma, ko kuma ki daka, ko kuma ki sa mishi dakakken masoro sai ki zuba a kai. Sannan kayan miyan naki bayan kin ba shi ɗan minti 2, sai ki ɗauko wannan ƙwan da kika kaɗa, sai ki zo ki zuba a kan kayan miyan. Za ki yi ta juyawa ne saboda kar ya duddunƙule, ba ma son ya dunƙule. Za ki yi ta juyawa ne har ya dagargaje haka. Sannan sai ki kawo ɗan ruwa sai ki zuba. A nan idan kina da ruwan nama za ki iya sawa, ruwan tafasasshen nama. Idan kuma ba ki da shi kawai za ki kawo normal ruwa sai ki zuba.
sai ki ɗauko dankalinki sai ki zuba a kai sai ki ta juyawa ya haɗa jikin shi. Muna son ƙwan ya kama jikin dankalin sosai sannan tare da kayan miya sai ki rufe. Minti 2 haka sai ki ɗauko wata albasar wanda kika yayyanka ɗin nan tare da albasa mai ganye sai ki zuba sai ki ɗan bashi minti 2 sai ki juya ki tabbatar komai ya haɗu da jikinsa shikenan dankalinki ya haɗu sai ki sauke. Sai ki zo ki ɗauko wannan plantain naki sai ki jera a kai sai ki ringa haɗawa da dankalinki da plantain kina ci. Wannan girki za ki iya yi ma yara da safe lokacin da za su tafi makaranta, sannan za a iya yi ma mai gida idan zai fita aiki. Baya ɗaukan lokaci da yawa. Bai fi minti 30 ba kin gama. Kuma sannan yana ƙara lafiya sannan yana da amfani a jiki. So uwargida nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Aisha's Kitchen. Kar ku manta ku yi subscribing channel ɗinmu domin jin wasu ƙarin girke-girken da za mu kawo muku.